Kiji alkairi kiji zancen sharri karkiji kiji alkairi kiji zancen sharri karkiji alkairi kaji zancen sharri karkaji da albishirin kai da kinji zaki fito sarari amma ki dan yi min uzuri ashe akwai shi da tasiri ina gudun kada in yi bari domin jikina na ta bari daniyar ki da kin yi fari bugu na zuci da gaggawa alkairi kiji zancen sharri karkiji randa da soka da soyayya bakin ciki na ya sauya zama da kai shi ne niyya alkawari ne zan goya salam alaikum soyayya a dangane na mai kunya na zo gare ka kaman hanya wallahi zuci tana shewa alkairi kiji zancen sharri karkiji ka ɓoye nema daidai ne bayyana samu daidai ne ka ɓoye sirri daidai ne shi tattali domin gaba ne mai haƙuri ko manomi ne da sanin zayayi girba ne fata na kekin gane a rayuwa ba gaggawa alkairi kiji zancen sharri karkiji alkairi kiji zancen sharri karkiji ban yi zaton ka da rake ba gare ka ban hana maki ba ba za ka koyan komai ba ba za ka yi mini karya ba inda so ba za a ga laifi ba suma ba za ta yi girsa ba batu na ki baka amsa ba amsa ka bani da gaggawa alkairi kiji zancen sharri karkiji zancen ki mai kyau tamkarki zucin ki tamkar fuskarki da safiya na kwatanta ki Allah na roƙa kyautarki na ci na kewa halinki na gaza koshin muryarki rani da ni kasa dakinki a lokacin na yi dacewa alkairi kiji zancen sharri karkiji da hankali aka yin aiki a baiwa dama mamaki in an yi sulhu cikin ɗaki ba a fita neman ɗauki da kurjinin kake mulki mai kama da ingarman doki zan bi ka in maka tattaki har inda za ka da dawowa alkairi kiji zancen sharri karkiji kiji alkairi kiji zancen sharri karkiji
ji so ka ji so ka ji so ka je ka je so ka ji so ka ji so ka je ka je so ka ji alkhairi ka je ka je zancen sharri